tunani ba za mu dawwama a nan ba wata ran ciki ma yi musa amarewa mura atin da da shagar kwanzuki da sai ta tarura mai fada maza ya sa amsa ba samuwa kisa bai taba sabon ba damuwar ramar ya ce maza musuwa jariyar maza yanzu soya jima tantawa da barta lokaci ya tsawa kwanciyar hankalin karewa da girma hidimar ta wuce fadina kuna jina ya ɗine na kula bariya kuma lokacin nan yayi ɗan suna nan suna jina ya kama yayin gwagware ya ko da ke ɗini ba ina nan kanya kaɗe da raya zuciya da tsaraya kuke da kanya ne da wajen biya dauna zai daya ya kashe na kula da yaran tsaya ba ke da tsariya Kiwon ne da ke bayan shawuya
zama kalan kuwa na fata da sarki domin kamar gita tsirin mai da zuciyata wanda ya so kira da su da kan nake gani zai saka da madarata na ce ba kamar ki guda domin kina tsakanin shuki masoyata na yanzu ya kuna da yawon soyayya mi ta dole zai kan na jumla kome ba na sake ki zabar kalla jirgin soyayya mun kawo shi masu kalla da sarki da gangarar kice da domin ki ne wani sa'ula su ji dole rayuwa kirin da yarwa wani sa'ibata mutuwe da rayuwata makin nasara mata ki zo ki ba da kyauta da shi da mota na sanya da zan misalta zama kamar halitta wata yanayi wuta mai zamto ta da tsada zaman da ba barewa yanke ruwa wuta ina da zuciyata da kaunar kin shigarta zuciya ciki ka gaba Tuwarki yau zuciya ta sarce zama kin zuwa da kina zoce na yau godiya gare kina gyase da na ibiya ta so wanda ce ina sun kyara zuci na rinse idan kan ki so kukin gana rinse ciwon zuciyar zubewa da zai motsi soyayya da shawuwa tana ƙara ƙarnuwa cikin yawa ya zance can muna da san ba muna da nan ne ci da ne da ruwa da ne kaga shi ke ainihin budurci ta na amma ne zuwa amma idan wani suke da amma ne ta gaba ne Dari cabut dari ni, cabut dari, cabut gitu kata, ai kami di luar kita tadi ada orang tu, bunyi dah. Ni pacar apa mungkin sih suan pak?
har SS3 babansa ne a shagon babansa ne a shagon yan mun dawo hutu sai babansa ya rika tura su shagon lokacin da suna cikin wani lokacin da muna SS2 mun sha daga makaranta mu karɓo ayyuka na kan sun zuwa su gani na rako shi kuma gwanin kwana biyu ba sai ba gidansu ne ayyukan kuma mu zai bayar a makaranta sai zuwa mu kuke da haka SS2 haka ba mu kuɗi da kari bagani muka kalli ne kana biye sai har kawai da kodi kace ba mu haka nan ayi abu da ina da rage ya kamata ko ya ba haka da kalara kalara sai ba magana ni ba ka shirya ka kula da wannan ba ka shirya ba kula da yana da Allah ya sani Assalamu alaikum dan sarki ne wai wani haka
Thank